a kan yin aure, muhimmancin yin aure, kuma idan za a yi auren a aure masu addini da salaha. Allah ya yi magana a cikin surar kada tsoron talauci ya hana ku yin aure ko kuma karancin abin hannu. Da an samu an dan bubbuga to a je a yi aure. Ya ce in ya kunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. An zo wajen kenan ku. Waɗanda ba su samu dama ba ta goge musu gaba ɗaya, wato ba a samu damar a shiga daga ciki ba, to sai a yi al'aiti samu bil'afaf, a rungumi kamewa, a yi ta haƙuri da tawakkali har lokacin da Allah zai kawo wadata. Allah ya ce wa an kiwul ayama minkum, yawwa me wa an kiwul ayama, duk wanda bai da aure ku aurar da shi, haka Allah ya ce. Al'ayama wato malla zauja lahu kenan, cikin mata ko cikin 'ya'ya ko cikin bayi. wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. In talakawa ne Allah zai ba su. Allah mai yalwa ne, mai ilimi ne. wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. So